Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ayatullahi take, kai da wa kuma? Sace nake, zuciyata tana ruwan ɗumin wuta nake ji. Ai ga irin ta nan Allah ya ƙara. Wani ne za ka yi? Za ka sace min gwiwoyi na kenan. A'a, me ke faruwa? To ba in gaya ma ba wannan ne ni a gabana ba. Ba na gaya ma na yi sabo budurwa ba? Wata ka faro kenan. Nan budurwar ta wani samu 'yan kuɗaɗe na masu ƙwari na siyo cin kwamfuri. Cin kwamfure? Ina ka kai shi kuma? Ya kafe gwiwoyi na a ƙasa. Ina jin ka. Baki fa san waye ainihin garban ƙauye bane. Garban ƙauye fa shahararren ɗan soyayya ne. Shikenan, ai kai tsiyar. Haba. To, naji kai nasarar kuwa? Mun da kuma Allah ya tsina. Kai dalla malam da ka. Dan tasha ne ni. Dalla da ka ta malam. An ja dakata din. Ni za ka zo ka gaya maganar banza ka kawo mutum ya ci mutum sannan ka gaya maganar banza? Dalla ka kama gaban ka. Oh, dama dan tasha ne kai? Mu ne ɗan iskar Legas na farko. Ni na fara da ba mutum wuka a arewa. Har za ka saka wannan Inda a karo na biyu ya ƙara kawo gaddama, sake hukunta mai shi. Kai dinde.